Yanzu idan da za a baki shugabancin Najeriya na kwana ɗaya rak, ake son ki yi muhimman ayyuka kwaya 3 don gyara ƙasar nan, da me za ki yi kwaya 3? So na farko dai abin da zan yi kaf cikin garin nan sai na yi kwalta, sai ta zo maka har kofar ɗakin ka, da ka fito sai dai da abin hawan ka kace sai gurin nema. A cikin kowane gari ne ko Kano kawai? Kaf cikin Najeriya, ba Najeriya kace a bani ba to Najeriya sai na zagaye ta gida da ko ina da kwalta, da ka fito da abin hawan ka, kuma abin hawan fa ni zan sai maka kwarai kuwa. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, na tashi baki ɗaya garin nan sai ne musu rabta. Rabta, ka san rabta? Rabta duk zan rabce musu wannan ranar da ake baɗawa, to ba za a yi wannan ranar ba. Na'am. Abu na uku, ga baki ɗaya sai dai ka ji abinci, ana ruwan abinci, kana zo ne dai ka ji sha abinci ya shigo. To fa ni na hanyar da aka sarrafa wannan abincin, amma babu bincike. Kar ka bincike ka ce wai lalle sai ka sanya aka yi wannan abincin ya zo sha din ba ruwanka. Wannan shine ayyukan da idan da za a baki mulkin Najeriya a kwana 3 zaki, a kwana ɗaya aiki 3. Kwarai ma kuwa. Wannan sune matsalar Najeriya. To kusan ma dai hakan ne dai. To madalla. bincike. To